To jama'a, wannan fa shi ne hoton injin ɗin da aka ga ƙasar Amurka tana mirgina shi a tsakiyar biranenta, wanda al'ummar duniya ta shiga ruɗani musamman ƙasar Amurka aka fara yaɗa farfaganda cewa fa ƙasar Amurka ta fito da wani gagarumin makami da zai tarwatsa duniya. Wato lamarin wannan yaƙi dai ya fara shiga wani mataki na ban dariya ma dai tukunna. Wato wannan wani inji ne da ƙasar Iran ta ƙirƙira wanda aka ciro shi ana ƙoƙarin kai shi masarrafa nan da nan a ƙasashen Turawa har sun haska sun gani sun ruɗe sun kiɗime sun shiga cikin ɗimuwa da firgici an fara yaɗa cewa fa ga ƙasar Iran nan ta ƙirƙiri wani gagarumin mai tarwatsa duniya wanda sai daga bisani aka yi bayanin ko menene wannan abu da yake cikin wannan hoto. Jama'a wannan dai yaƙi yana ci gaba da ɗaukar zafi yana ci gaba da shiga wasu matakai tun ana mataki na mai da hankali da barazana an fara shiga wata gaɓa fa ta yadda ni da ku mun koma 'yan kallo. Wato ma'ana lamarin ya kai ga wata gaɓa da zan faɗa muku da ku kanku ina jin za ku ɗan samu nutsuwa idan kuka saurara. Wato idan ka zo kana sharhi ko kana ba da labari game da halin da ake ciki a wannan yaƙi mutane za su ga yau ai gaba gobe ai baya jibi a ce gabas gata a ce yamma. To yadda kuka ga ana ba ku labarin nan to ita ma fa halin da ƙasar Amurka ta tsinci kanta a ciki kenan. Wato ita kanta wai wane mataki take ciki, wane hali take ciki, me take so ta cimmawa, nasara tana samuwa ko ba ta samuwa. Wallahi tallahi su kansu ba su samu ba. Su kansu dai kawai sun shigo cikin yaƙi ga su nan tsindin a ciki kamar ka tsinci kanka a bakunta a gari baka ma san gabas za ka yi ko yamma ko kudu ko arewa ka koma gida ba. To wallahi haka ƙasar Amurka ta tsinci kanta a wannan yaƙi. Me za su yi su tsira? Me za su yi su yi nasara? Me za su yi yaƙi ya ƙare? Lamari dai gashi nan ana ci gaba da fafatawa lamari ya ƙi ƙarewa. Mahukuntan ƙasar Amurka wato lawmakers ɗin ƙasar Amurka wato su kansu fa sun gaji da kwan gaba kwan baya wanda a yau ɗin nan sun yi tattaunawa ta musamman da Secretary of War wato Pete Hegseth wanda aka kira shi zama na musamman da shi. Kai ka zo ka mana bayani wannan yaƙi kawai abin da ya bayyana mana shi ne an kashe dala biliyan 25 a wannan yaƙi. Amma illa iyaka abin da muke gani kawai shine shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana bayyana labarin cewa we win the war mun yi nasara a wannan yaƙi. Iran ta amince za ta ba da uranium ɗinta, Iran ta yi collapsing, Iran babu sojojin sama, Iran babu sojojin ƙasa, Iran babu sojojin ruwa, Iran ta yarda za ta buɗe Strait of Hormuz. Menene gaskiyar lamari? Jama'a yadda kuka ji ina muku wannan maganar haka ɗaya daga cikin lawmakers ɗin ƙasar Amurka ya tasa Secretary of War Pete Hegseth yana masa wannan tambayoyi. Kamar yadda kai kanka da kake kallon wannan bidiyo kila yadda ka saba ji a ce yau za a buɗe Strait of Hormuz, gobe za a buɗe, jibi an rufe, gata za a kai hari kaza, citta za a kai hari kaza, gobe sulhu za a yi, gata kuma sulhu ya lalace. To fa su ma fa lawmakers ɗin ƙasar Amerika fa haka fa suke kallon wani lamari. Ku zo kawai ku mana bayani wane hali ake ciki. To jama'a idan har lawmakers na ƙasar Amurka su kansu ba su gane me ake nufi ina aka dosa to ina kuma ga kai mai saurara da kuma ni da muke zuwa mana ba ku waɗannan labarai. Yadda kuka ga hakan nan keke da keke ban ƙara ko na rage ba haka ɗaya daga cikin lawmakers ɗin ƙasar Amurka ya tasa Secretary of War ɗin ƙasar Amurka Pete Hegseth wanda yake cika bakin yana magana kamar wani after film ya zo ana tambayarsa ku zo ku mana bayani. Wannan yaƙi da ake ciki sojojin Amurka sun mutu, sojojin Amurka sun raunata, an ɗauki 1/3 makaman ƙasar Amurka yanzu haka suna Strait of Hormuz. Sojoji 10,000 suna nan an shimfiɗa rayukansu a kan Strait of Hormuz idan yaƙi ya ɓarke ba a san me zai faru da su ba. Dala biliyan 26 an shafe ta yaƙi bai ƙare ba. Gashi yanzu ana buƙatar a budget a ƙara ba da wasu kuɗi historic budget wanda ba a taɓa yi ba a tarihin ƙasar Amurka ana so a yi shi a wannan karo. To shi ne fa lawmakers suka ce to Secretary of War zo ka mana bayani. Wallahi dai haka nan ya ci gaba da kame-kame yana ba da labarin ai kaza da kaza wa ya mutu ya tashi babu dai wata tsayayyen magana da za a kama a ce gashi an samu matsaya. A ƙarshe dai shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump wata magana da ya yi ko kuma wani hoto da ya wallafa gashi nan za ku gan shi da wani glass da bindiga a riƙe da shi ya rubuta no more Mr. Nice Guy. Wato ma'ana yanzu maganar wani ɗan sassauci da ɗan wasu hanyoyi da yake bi na lallama ƙasar Iran yanzu fa an zo gaɓar da babu ita yanzu no more Mr. Nice Guy yanzu za a fuskanci asalin boss ne kenan wato yanzu za a fara wasan wanda shi ne wannan hoton da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya wallafa yana aika wannan saƙo wanda bayan ya aika wannan saƙo kuma ya ƙara da cewa yanzu fa ya shirya kai wani farmaki da wannan farmakin idan aka kai ma ƙasar Iran wannan farmaki lallai sai ta zo kan teburin sulhu
Ma'ana dai yanzu a ɗan wannan lokaci da ake ciki yana nan yana shirya wani farmaki da idan aka ƙaddamar da wannan farmaki a ƙasar Iran za fa ta ɗanɗana kuɗarta kuma sai ta zo kan teburin sulhu. Hallau dai kuma ya ƙara yin wata magana cewa wato naval blockade ɗin da ya yi ma ƙasar Iran wai ya ma fi Operation Epic Fury ƙuntata ma ƙasar Iran. Ban san ko kun fahimci me nake nufi a nan ba. Ma'ana yanzu duk uban yakin da aka gwabza na kwanaki 50 da 'yan kai, aka yi lugudan makamai ba adadi, aka harbo jiragen yakin ƙasar Amurka da ba ma a taɓa harbo su a wasu ƙasashe ba, da Yahudu da su suka dinga lugudan wuta. Yakin da aka ce duk wani abu na military facilities na ƙasar Amurka na ƙasar Iran an rugurguza shi, an rugurguza underground cities ɗinsu, an shafe navy ɗinsu entirely, jiragen ruwansu kusan sama da 150 da an bambame su, yanzu ba komai a ƙasar. Wai yanzu kuma shugaban ƙasa ya zo yana cewa wai yanzu wai wannan ɗan naval blockade ɗin da ya fa wai ya fi wannan yakin da aka yi tasiri. Jama'a wannan lafiya kuwa? Ni fa na kasa gane kan mutanen nan, kamar yadda dai lawmakers suka ce fa sun fa kasa gane me ake nufi da waɗannan maganganun da ake a kafafen sada zumunta, so a musu bayani. To ina ganin mu ma dai sai mun gayyato Donald Trump ya zo mana bayani mu gane. Jama'a ban sani ba kun gane, yanzu kenan duk abin da ya ce ya yi a wannan yaƙi duk ƙarya ce kenan, ba ta tabbata an yi shi ba. Kenan duk labari ne kawai na ƙanzon kurege, kawai labari ne na mu ne muke nasara. Yanzu ya ce wai naval blockade nan da ya yi wai ya fi tasiri akan wannan Operation Epic Fury, ba ni na faɗi ba, shi ya faɗi da kansa. Ma'ana kenan duk wannan gwabza yaƙi da aka yi wai bai kai tasirin da Iran take ciki ba, halin da take ciki yanzu wannan naval blockade ɗin, tattalin arzikinsu ya karye, sun shiga wani hali na ƙunci da matsatsar rayuwa. A ƙaddara ma haka ne, to su kuma al'ummar duniya fa, Strait of Hormuz aka rufe fa. Ƙasashen da ba su da ɗanyen man fetur sun dogara da ƙasashen Larabawa ne a kawo ɗanyen man fetur, a kawo ƙasarsa a sarrafa sannan a saida wa da 'yan ƙasa. Yanzu sama da wata 2 ake magana babu mai baya zuwa ƙasashensu. To idan ka sa ma ƙasa ƙwaya ɗaya a blockade ya tare ta tattalin arzikinta ya yi ƙasa, to su kuma duniya ka sa musu tsadar rayuwa da bala'i ya afka musu. To yanzu waye yake shan wahala? Duniya ce fa take shan wahala akan wai ƙasa ɗaya a ƙuntata mata. Wannan kamar ka je ɗiban ruwa da kwando ne ai. Ka ci ko tab kafin ka tsame ya riga ya tsirare. To haka fa ake yi. Ni he na rasa to wai da gaske ɗin Amerika ce ta tsinci kanta a wannan yanayi kuwa na ɗimuwa da firgici, ta rasa ma me za ta yi ko me za ta faɗa ma al'umma, ko me makoma wannan yaƙi, ko ya za a yi yaƙin ne ƙare. Da ni da kai da Iran da Amurka kaf yanzu ba wanda ya san halin da ake ciki a wannan yaƙi. Me za a yi? Me ake shirin yi? Me ake so a cimmawa? Yanzu gabaki ɗaya ruwa ya ƙare wa ɗan kada, finjin kawai ake yi. Wannan yadda kuka ji ina faɗa muku wannan lamari yau ya kasance, lawmakers ɗin ƙasar Amurka su kansu sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Sun gaji da labarin shugaban ƙasarsu. Wanda yake so ya je ya saurari bidiyon zai ji abin mamaki, wanda yake cewa kullum ku zo ku ce mana mun yi nasara, we are winning, Iran are going to open the Strait of Hormuz. Abubuwa dai makamantan haka. Wallahi haka suke cewa to wai ina aka kwana a ciki. Zo ka mana bayani ina aka kwana a ciki. Duk labarin da kake bada a kafafen sada zumunta, mun yi nasara, Iran ta yi rauni za ta buɗe Strait of Hormuz, Iran za ta yi kaza, shiru muke ji babu wani labari. Menene gaskiya? To mutanen nan dai kamar yadda kuka ga ina kawo muku hakaito muku wannan labarin, to ni kaina fa na kasa fahimtar gaskiyarsu. Duk shirinsu da tarakunansu suka ɗana ba su yi aiki ba. Duk wasu 'yan dabaru da hikimomi ba su aiki ba. Yanzu haka dai kawai abin da suka ɗan yi suke ganin kamar da shi ne ƙila su janyo Iran kan teburin sulhu, shi ne buɗe ma ƙasar Yahudu dama ta ci gaba da kai farmake-farmake a Lebanon, wato ta ringa taɓa Hezbollah. Wato sanin cewa kamar Hezbollah ba su kai ƙasar Iran ƙarfi ba, kuma su Yahudu fa ba fa da Hezbollah suke faɗa ba. Abin da za su ɓata ma duniya da mutane rai suke yi. Maimakon a ce yakin ya tsaya keke da keke tsakaninsu da dakarun Hezbollah, tunda akwai yankin da ake faɗan, a'a sai su rinka mamaya suna kawo hari cikin gari, suna rusa manya-manyan gine-gine masu amfani wanda mallakin ƙasar Lebanon ne, su rinka huce haushinsu a kai. Amma yaƙi keke da keke wallahi ba sa nasara, kashe sojojinsu ake yi. Yanzu haka maganar da nake muku, an ce su ƙasar da dakarun Hezbollah sun samu wani drone da aka yi upgrading ɗin shi, wanda sojojin Yahudu ba sa iya jamin ɗin shi. Ma'ana wani lokaci a drones ɗin da sojojin Hezbollah suke amfani da shi a baya, sojojin Yahudu suna iya jamin ɗin shi ko kuma su harbo shi cikin ƙanƙanin lokaci. Amma yanzu an yi upgrading ɗin drone ɗin, an ba su, suna iya kai hari
ba za a iya jamin ɗin shi a saukar da shi ba, sannan kuma tsayar da shi yana da matuƙar wahala saboda yana da matuƙar sauri. Kamar yanzu a yadda aka bayyana kawai suna ganin waɗannan sojoji tsirara. Duk lokacin da suka kai farmaki suna iya samu kuma su hallaka sojojin Isra'ila. Akwai wani bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta za ku ga sojojin nan sun zo da jirgi helikwafta sun zo irin ɗiban waɗanda aka raunata. Wannan drone ɗin ya kawo farmaki kusa da wannan jirgin ya tarwatse, sojojin suka fita da gudu suna shiga cikin tsaunuka suna ɓoyewa. Wato ma'ana a can ɗin ma fa ba daɗi suke sha ba, wahala suke sha. Ana nan ana gana musu azaba. Wato mutanen nan gabaki ɗayansu sun ɗauki darasi. An koya musu darasi a wannan yaƙi, sun ɗauko dalaba gammo, sun rasa ya ma za su yi su gudu su tsira a wannan yaƙi. Al'amari da ya zama musu ƙarfen ƙafa. Magana ta gaskiya ni ina ganin abubuwa sun zo ƙarshe a wannan yaƙi, domin kuwa wacce ake yaƙin da ita ma da mahukuntan ƙasar ba su san inda aka kwana ba su inda aka dosa ba, balantana ita kanta ƙasar Iran ko kuma al'ummar duniya. Ga shi Strait of Hormuz na kulle, ga abubuwa da har yanzu ba su lafa ba. Kai ita ƙasar Qatar ma da ranta ya ɓaci fita ta daga ƙungiyar masu arzikin man fetur OPEC, ta fita daga cikin wannan ƙungiya saboda ba wani solution, babu wani ci gaba, lamura kawai kullum ƙara lalacewa suke yi. Abin da na fahimta kamar akwai takun saƙa da aka fara samu tsakanin Saudiyya da Qatar akan wannan yaƙi, ko kuma ta iya yiwuwa ƙila irin matsayin Saudiyya akan sulhun ko rashin sulhu da matsayin Qatar. Wato ƙasashen Larabawa dai yanzu kun ga isu ma waɗanda da kansu a haɗe yake akan wannan yaƙi, amma yanzu ma sun fara rabuwa, har ƙasar Qatar ta yi fita daga OPEC, wanda hakan yake nuna rufe Strait of Hormuz ya ci gaba da tasiri akan ƙasashensu na karyewar tattalin arziki da rashin sanin makomar yaushe ne masu abubuwa za su daidaita a yankinsu. Wannan shine kaɗan daga halin da ake ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.